Masu amfani da WhatsApp ga wani zazzafan update na kawo muku. Na san akwai wani lokaci da kana so ka kasance a online amma kuma baka so a dame ka a WhatsApp. Ko da an turo maka da sako a WhatsApp kar ya nuna alamar kana online, kuma kana online din kawai ka daskarar da WhatsApp din ne. Bara na nuna muku yadda za ku yi wannan abin a WhatsApp kuma cikin sauki. So da farko za ka shigo cikin WhatsApp ɗinka sai ka taɓa digon nan guda uku, sannan sai ka shiga cikin settings. Bayan settings ya bude maka sai ka yo kasa ka shiga storage and data. Sannan sai ka shiga inda aka rubuta proxy din nan. Bayan ya bude maka sai ka taɓa setup din nan. A nan sai ka rubuta 4.4.4.4 so hudu kamar haka, sannan sai ka taba alaman good din nan. So bayan ka dawo baya zaka ga gashi nan yana connecting. So bayan ka haka dukkanin sauran application din wayanka za su yi amfani idan ka kunna data, amma kuma WhatsApp ɗinka ba zai yi amfani ba. Idan kuma kana so ka fita daga wannan tsarin kawai zaka biyo hanyar da ka biyo ka shigo, sannan sai ka zo ka turning up ɗinsa. Kar ku manta da yin like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mu haɗu da ku a next video. Domin shiga group ɗin mu ka danna link ɗin da ke bio ɗina a Facebook ko a TikTok.